zafafan fina-finai wanda suka fito a cikin wannan sati na wannan sabon wata na Julai da muka shiga. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba a cikin bidiyon mu za ku ga duk satin duniya muna kawo muku sababbin fina-finai wanda suka fito da fassara tare da bayani akan wannan bidiyo. Kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da zafafan fina-finai wanda suka fito a wannan satin. Don haka sai ka biyo mu tun da farko na bidiyo har zuwa ƙarshe domin ganin bidiyon da ya maka ko kuma wanda kake buƙata. Kamar yadda muke yin bayani kowane lokaci, duk bidiyoyin da za ku ga muna nuna muku a cikin wannan bidiyoyi ne waɗanda suke a cikin group ɗinmu na VIP. Wannan group namu na VIP group ne wanda ake biyan kuɗi duk watan duniya. Group ne dai na mutane na musamman wanda muka ware shi, wanda group ne kawai wanda mun buɗe shi ne domin zuba sababbin fina-finai masu kyau na indiyan Hausa sababbi. Don haka idan kana buƙatar ka shiga wannan tsari namu na VIP, za ka iya ɗaukar lambar wayarmu kamar yadda muka saba ajiyewa akan kowane bidiyo, sai ka tuntuɓe mu ka mana magana akan WhatsApp ɗinmu, za mu gaya maka yadda tsarin yake da kuma yadda za ka shiga wannan group namu domin kai ma ka rinƙa samun sababbin fina-finai akan lokaci. Mun gode da kasancewa da mu. Kamar yadda kuka gani waɗannan su ne fina-finai wanda suka fito a cikin wannan satin na wannan sabon watan da muke ciki na Julai. Kamar yadda nake muku bayani, muna da fina-finai zafafa masu kyau sosai da sosai kamar yadda kuke gani. Ga su nan dai suna da yawa sosai da sosai. Don haka kamar yadda na yi bayani, duk wanda ya ga ɗaya daga cikin waɗannan fina-finai kuma ya ga ya yi masa, kai tsaye zai iya ɗaukar lambar wayarmu sai ya yi mana magana ta WhatsApp ɗinmu domin mu yi kasuwanci da shi insha Allahu. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da mu. Idan ka ji daɗin bidiyon mu ka danna mana alamar like. Mun gode.